Can you hear me loud and clear? Yes, sir. Akwai abin da faru ne yasa na maka kiran urgent. Yes, sir. Abakanin tsangayawa da ningimawa an sace yara kuma suna tsakanin within that axis kuma ina son safely. Muna san za ka iya. Ka san kana kokari to ƙara ƙoƙari kan ƙoƙari. Ka mun su safely. After all, sorry for distracting your honeymoon. Ya amarya. Our new year. Assalamu alaikum. Sadiya, yeah, ka kin ƙara so? Kamanya. Kamanya? Eh, wannan na ga wani irin haske kike ta. Sai ne da zuwa. Ya na ganki ba kaya. Kaya kuma. Eh, mana. Irin menene kike ta mun tun da sassafe? Da mun mijina ne zai yi tafiya, shine na kira kike ta ya ne zama. Kuma na ganki ba kaya. Dan mijin ki zai tafiya saki ringa kira na? Eh, mana. Akan me? Zai yi tafiya ne. Baki tun da na san ki ba. Tafiya baki kace. Ko ba zaki hana shi ba? Dikki ba wannan zancan. Ba matsala ki asa nawa. Ya naga kina dan wani fari-fari ne mai sirran. Kwanciya hankali mana. Anya, ko dai kin shigo mana da gabar dawa ne. Ha ba dai daga kawo ni jiya-jiyan nan. Ni ma bana fatan haka wallahi. Allah. Wallahi bana fatan. To shikenan in ya zo sai yake hana. Kin ban zata dauka ma da gaskiya mun hukunci haka. Da ma abun mana shi sa in dai na kamo sai an ban kuɗi ko in kashe wallahi wallaka ba zai yi ba ba kuma zan bari ba wannan abu ba zan bari ba idan kun wasa duk sai kun mutu thank you.